Sama sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke dauke da su kai tsaye a daidai irin yadda ake ci gaba da musayan barin wuta na makamai masu linzami tsakanin Amurka da kuma kasar ta Iran, inda dai harin da ake ciki fatani da kasar Iran take ci gaba da ƙara kai wasu munanan har-hare kan sansanin sojojin Amurka da suke a yankin gabas ta tsakiya, inda tabbas wannan barin wuta da kasar ta Iran take ya fara gigita kasar ta Amurka, wanda za ku ji irin yadda asirin shugaban kasar Amurka Donald Trump ya dai shiga ɗimuwa saboda irin barin wuta da kasar ta Iran tana yi, sannan kuma ya ƙara samun wasu bayanan sirri akan cewa kasar ta Iran ta turo wasu mutane cikin sirri domin ganin su hallaka shi. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ita ma kasar ta Amurka ta kai wasu munanan har-hare, sannan kuma a da ke ciki za ku ji inda tani kasar ta Birtaniya ta dai ayyana rundunar juyin halin kasar Iran a matsayin 'yan ta'adda. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda kasar Iran ta fitar da shugabannin duniya mutum 13 da ta bayyana akan cewa za ta hallaka su, wanda daga cikin su da Donald Trump da kuma wasu daga Birtaniya da dai sauran mutane da dai sauran masu fada aji na gefen Yahudawa. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda kasar ta Iran ta musanta kalaman da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya yi akan cewa sun cimma matsaya akan yarjejeniyar makamin kare dangi na Iran, inda kasar ta Iran ta fito ta musanta kalaman da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya yi. Tamma mai sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke dauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan channel mai suna Gido24 TV, muna da bukatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ke ciki dai har yanzu dai kasar ta Iran tana ci gaba ne da yi wa sansanin sojojin Amurka barin wuta, musamman ma a yankin gabas ta tsakiya, da dai duk wasu kaddarori da kuma sansanin sojin Amurka da suke gabas ta tsakiya kasar ta Iran ta bayyana a matsayin halattattu domin sun halatta ta kai musu munanan har-hare, kamar yadda Iran din a baya ta gargaɗi akan cewa kasashen da suke yankin gabas ta tsakiya su daina taimakawa kasar ta Amurka, matkar idan ba haka fa to fa tabbas duk wata ƙasa da ta sake ta bar kasar Amurka ta kafa sansani ko kuma take amfani da sararin samaniyar ta domin kai harare kan kasar Iran fa ta bayyana akan cewa to tabbas wannan kasar ita ma ta sa a ranta cewa ta riga ta shigo yaki da ake gwabzawa tsakaninta da Iran da kuma Amurka. Halin da ake cike dai tuni dai kasar Iran rundunar juyin halin Iran ta ce ta kai hari kan wata cibiyar kula da jiragen yakin Amurka da ke can a kasar ta Bahrain, kamar yadda cikin wata sanarwa da rundunar juyin juyali ta IRGC suka fitar, inda suka bayyana akan cewa sun kai hare-haren ne, inda suka ce sun kai hare-haren ne a Bahrain kan cibiyar gyaran jirage masu saukar ungulu da jiragen yaƙi na P8 da kuma cibiyar kula da jirage marasa matuƙa da ke sansanin sojojin Amurka na Sheikh Isa da ke can a ƙasar ta Bahrain. Haka kuma rundunar ta ƙara bayyana kan cewa ta kai wasu munanan harare kan na'urorin tsaron samaniya da ke sansanin Ali Salim a ƙasar Kuwait da kuma sansanin sojin sama na Ahmad Al-Jabbir, inda halin da ke ciki da ake ci gaba da zama ɗaɗɗar tsakanin Iran da Amurka kan iko da mashigar Hormuz, inda ke ci gaba da ƙaruwa, inda abubuwa ke ci gaba da ƙara dagulewa. Sannan kuma kazalika dai Iran ɗin ta ƙara kai wasu munanan harare a can ƙasar ta Jordan, inda rundunar juyin halin Iran ta ce ta kai hari kan tankokin mai da ke sansanin sojin saman Amurka na Prince Hassan da ke can a kasar ta Jordan. Haka zalika dai kasar ta Iran ta bayyana akan cewa dole ta ci gaba da kai munanan har-hare saboda ta fara gano irin abubuwa da suke ci gaba da wakana. Sannan kuma haka zalika dai tuni da ma'aikatan harkokin, inda kasar ta Iran ta musanta ikirarin shugaban kasar Amurka Donald Trump akan cewa sun cimma yarjejeniya kan makamin nukiliyar ta. Ma'aikatan harkokin wajen Iran ta musanta ikirarin shugaban kasar Amurka Donald Trump kan cimma yarjejeniya game da nukiliyar ta. A ranar Ladi ne shugaban kasar Amurka Donald Trump ya faɗa wa kafar yada labarai ta NBC cewa Iran ta amince da cimma yarjejeniya da Amurka game da makamin kare dangi a wata tattaunawa tsakanin kasashen biyu. Sun cimma yarjejeniya mai kyau da mu ajiya, babu batun nukiliya, ba wani abu makamancin hakan, sun haƙura da komai, kamar yadda shugaban kasar Amurka Donald Trump ya faɗa. Sai dai kuma kwatsam a yau wayewan gari yau Litinin aka ji kasar Iran ta fito ta musanta wannan zargin. To sai dai kakakin ma'aikatan harkokin wajen Iran ya ce ikirarin na shugaban kasar Amurka Donald Trump ba gaskiya bane, babu wani abin da suka cimma. Sannan haka zalika Iran tana nan akan bakanta ba cimma wata abubuwa da ita tsakaninta da Amurka ba.
masu shiga tsakani na ci gaba da kokarin sasanta tsakanin Amurka da Iran, inda Iran da ta fito ta musanta akan cewa babu wani abin da suka cimma tsakanin su. Sannan kuma haka zalika dai tuni dai kasar Yemen ta kai wani hari filin jirgin Sana don hana jirgin Iran sauka. Gwamnatin Yemen da kasashen duniya ta amince da ita, ta ce dakarunta sun kai hari kan titin saukan jiragen sama na filin jirgin saman Sana domin hana wani jirgin saman kasar Iran sauka a wannan gudun. Sai dai kungiyar Houthi wadda ke iko da birnin ta zargi Saudiya da kai harare ta sama kan filin jirgin, tare da gargadin cewa za ta dandana kudarta. Saudiya na goyon bayan gwamnatin kasar, yayin da Iran ke mara wa kungiyar Houthi baya. Wani jirgin dakon mai ya ce wasu kananan kwale-kwale sun tunkare shi a gabar tekun kudancin Yamai. Sai dai har yanzu ba a bayyana cikakken abin da ya faru ba, amma a baya kungiyar Houthis ta sha tare jiragen ruwa a wannan yankin. Sannan kuma haka zalika dai halin da ke ciki fatani dai kasar ta Birtaniya ta sanya dakarun juyin halin Iran cikin kungiyoyin 'yan ta'adda na duniya. Gwamnatin kasar Birtaniya ta bayyana cewa ta saka rundunar juyin halin Iran cikin jerin kungiyoyi da ta haramta. Matakin, wanda ke nufin saka rundunar ta IRGC cikin jerin kungiyoyin ta'addanci na duniya, ya jima ana tattauna shi a Birtaniya. A baya wasu 'yan majalisa da 'yan siyasar Birtaniya suka riga yin kiranye-kiranye akan lamarin. Gwamnatin Birtaniyar ta ɗauki matakin ne bayan wasu harare da aka kai wa Yahudawan Birtaniya, inda majalisar ƙasar ta Birtaniya ta amince da dokar tsaron ƙasa, wadda a baya Firayim Minista Keir Starmer ya alkawarta. A baya dokokin haramta kungiyoyi a matsayin 'yan ta'adda baya hadawa da kungiyoyin da gwamnatoci ke goyon baya. Sabuwar dokar ta kunshi haramta taimakawa IRGC ko yin kalamai da ke goyon bayan aƙidar rundunar a cikin ƙasar ta Birtaniya. Haka zalika dai shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya sake fitowa inda ya wasu kalamai. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasarsa na shirin karɓar alhakin kula da mashigar Strait of Hormuz, yana mai cewa ya kamata kasashen da ke cin more tsaron hanyar su biya Amurka kudin wannan aiki, kamar da shugaban kasar Amurka Donald Trump din ya bayyana. Trump ya bayyana hakan ne a wata hira ta wayar tarho da tashar Fox News, yayin da rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da kamari. A cewar shugaban kasar Amurka Donald Trump, Amurka za ta kasance mai kula da mashigar, wadda ke daga cikin muhimman hanyoyin jigilar danyen mai da iskar gas a duniya. Ya ce, za mu rike mashigar, kuma mai yiwuwa mu kasance masu tafiyar da ita. Za mu zama masu kula da mashigar, watakila ma mu kira kanmu mala'ikan mai tsaron mashigar, kuma ya kamata a biya mu saboda wannan aiki, kamar yadda shugaban kasar Amurka Donald Trump ya bayyana, inda Trump ya kara da cewa ba zai dace Amurka ta ci gaba da kashe kudade wajen kare hanyar ba tare da samun wani sakamako ba. Ya ce kasashen da ke amfana da tsaron mashigar suna da karfin tattalin arziki, don haka ya kamata su biya kudin aikin da Amurka za ta yi. Shugaban Amurka ya kuma zargi Iran da karya yarjejeniyar da aka cimma tsakanin kasashen biyu kan sake bude mashigar. A cewarsa, mun cimma yarjejeniya, komai ya kammala, amma daga baya suka karyata. Kullum haka suke yi. Mun yi yarjejeniyoyi da su har sau 10, don haka za mu ɗauki mataki mai tsauri a kansu. Kamar da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya fito yake zargi akan cewa sun cimma yarjejeniyoyi har kusan guda 10 da Iran, amma duka yarjejeniyoyin kasar Iran ta fito tana karyatawa. A nata bangaren, Islamic Revolutionary Guard Corps wato IRGC ta ce hanyar da za a bi wajen dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz ita ce Amurka ta dakatar da ayyukan sojanta a wannan yankin. Rundunar ta ya gargadin cewa ci gaba da abin da ta kira katsalandan daga Amurka na iya haifar da ƙarin rikice-rikice da za su shafi kasuwannin mai da kuma iskar gas a duniya ma baki daya. Sabbin kalaman na Trump sun zo ne bayan musayar har-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa tsakanin dakarun Amurka da na Iran a ƙarshen mako. Iran ta ce ta kai harare kan wasu sansanonin sojin Amurka da ke yankin tekun fasha, yayin da ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz a halin da ake ciki yanzu, inda shi kuma shugaban kasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa su ya kamata a ce ma su koma suna da iko da mashigar ta Hormuz din. Sannan kuma a halin da ake ciki fatani da kasar ta Iran ta sake fitowa da wasu sabbin sharadai, inda kakakin majalisar dokokin Iran kuma jagoran tawagar tattaunawar sulhu ya ce kasarsa ba za ta taɓa mika wuya ga kasar ta Amurka ba. Shugaban majalisar dokokin Iran kuma babban mai shiga tsakani a tattaunawar kasar Muhammad Bagir Galibaf ya bayyana cewa kasarsa san ba za ta taɓa mika wuya ga kasar Amurka ba.
Galibaf ya jaddada cewa rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka ba zai taɓa ƙarewa ba matukar sai ƙasar musulunci ta miƙa wuya, don haka ƙasar musulunci ba za ta taɓa miƙa wuya ga ƙasar ta Amurka ba, don haka dole sai an mutunta madadin ƙasar musulunci ta Iran kafin nan matukar ana so a iya kawo ƙarshen wannan abubuwa. Amma Iran ta shirya ci gaba da gwabza yaƙi matukar in har sai ta miƙa wuya ga ƙasar ta Amurka. A rahoton da tashar Al Jazeera ta bayyana, Galibaf ya ce Iran a shirye take ta kare kanta idan Amurka ta karya yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma tsakanin kasashen guda biyu, inda kuma a halin da ake ciki fattani da kasar Iran take ci gaba da ƙara nuna wa shugaban kasar Amurka Donald Trump yatsa, inda wasu na ganin cewa fa tabbas wannan al'amari matukar idan fa ba a san yadda za a shawo kan wannan al'amari ba, to fa tabbas nan gaba fa ba san wani irin kuma kalamai kasar Iran za ta ci gaba da jefa kasar ta Amurka ba. Halin da ake ciki har yanzu dai shugaban kasar Amurka Donald Trump yana kan bakansa wurin ganin Iran ta dakatar da kera makamin kare danginta, ita kuma inda Iran har yanzu ita ma ta ginda wasu sharɗai wanda har yanzu an gaza cimma yarjejeniya guda ɗaya tsakanin Iran ɗin da Amurka, wanda hakan zai kai ga dakatar da wannan barin wutan. Sai an yi kamar an dakatar, sai kuma kaji sun ƙara fito da wasu sabbin hare-hare, sai kuma abubuwa su ƙara dagulewa, wanda har kawo yanzu kasar Iran da kuma kasar ta Amurka ba sa ga maciji a tsakaninsu. Har yanzu dai sulhu ya ƙi kammaluwa, har yanzu an gaza cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da kuma kasar ta Iran, inda kowace ƙasa tana ganin ta kai. Ita Amurka tana takamar da cewa ta kai ta tsawatarwa kowace ƙasa a duniya, kuma ta kai ta tawa kowace ƙasa a duniya. Ita kuma ƙasar Iran ita kuma tana ganin ita ma ta kai ƙasar Amurka ba ta taka ta ba, inda a yanzu mutane da dama suka fara ganin cewa tabbas ba kamar kasar Iran akwai abubuwan da suka taka, domin ta za a ci cewa kasar da ake mata ganin ita ce sufafawa duk duniya kuma a ce har yanzu sun gaza kawo ƙarshen kasar da ake ganin ba za ta iya ba, to kenan hakan na nuna wa duniya cewa tabbas Iran tana da matukar gagarumin karfi, wanda har yanzu kasar Amurka ta gaza kawo ƙarshen Iran, wanda hakan ne ma yasa Amurka take son ta ga an yi sulhu da kasar ta Iran.